Assalamu alaikum jama'a. Yau za mu kawo muku yadda za ku buɗe email address naku da kanku akan wayanku ba tare da kun nemi wani ya buɗe muku ba. Farko dai abun da za ka yi shine da zaran ka buɗe a browser ka wato application naka sai ka garzaya zuwa kan search. Idan ka zo search sai ka rubuta Gmail, ko kuma idan kana son ya kai ka direct zuwa adireshin din ne za ka yi rubuta gmail.com misali kamar haka kenan. Idan ka danna searching gashi nan kuna ganin yana nema, za mu dan jira kaɗan kamun ya gama loading. To kamar yadda kuke gani gashi ya gama loading ya kawo mu zuwa Gmail din. To farko dai abun da za ka yi clicking akan sign in. Da zaran ka yi sign in, idan ya gama loading zai kawo ka inda za ka yi creating na account naka kamar yadda kuke gani gashi nan anan. Wannan dai da kuke gani alamu din da yake nuna ma shine idan kana da email address din wanda ka taba buɗewa to shine za ka yi sign in anan. To kai da baka da shi kuma abun da za ka yi shine ka zo ka yi creating account inda ya nuna ma create account nan. Da zaran ka danna create account gashi nan inda kuke gani ya baku option guda biyu. To abun da za ka yi shine sai ka yi clicking akan create for myself din nan, create account for myself. To da zaran ka danna haka zai zo ya baka yanda zaka sa sunanka da sunan mahaifinka kamar yadda kuke gani na farkon nan ana abun da zaka sa shine sunanka zaka sa. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan na cika. To wannan username din nan da kuke gani shine zai zama cewa email address naka. Menene kake son a rinka kiranka? Misali yusufibrahim@gmail.com ko kuma dai suna dai inken da kake son ka sa shine zai zama @gmail.com. To ni misali ina son ya zama na cewa email address nawa ya zama alhajindada@gmail.com. to idan kuka yi haka gashi nan anan sai ka rubuta passport din da kake so wanda ba za ka manta ba. Kar ku manta jama'a, passport nan abu mai muhimmanci ne. Za ka rubuta shi anan sannan kuma idan kana so ma za ka rubuta shi a paper yanda dai ba za ka manta. Ni na ga sa na passport din. Bari mu yi next mu gani. To gashi dai da kuke gani jama'a wannan ya baka. Idan kana so za ka sa numban wayanka, shi yasa kuke gani aka rubuta optional, zabi aka baka kenan. Idan kana so za ka yi sa numban wayanka, idan kuma baka so za ka yi barin shi haka. To abu mai muhimmanci da amfanin sa numban wayan shine ko da ka manta password naka ba, ta wannan numban wayanka ne za a dawo ma da password naka. To idan ba ka sa numban waya ba yana da kyau ka sa wani email address kamar yadda kuke gani suka rubuta recovering email address a kasan nan. Shi ma still zabi ne wato optional. Idan kana so za ka sa, idan baka so kuma za ka yi barin shi haka. A shawara shine ka sa numban wayanka. Saboda me yasa? Numban wayanka nan zai zama na cewa numba ne fa da kake amfani da shi na dindindin. Ko da ya bata za ka yi welcome back. Amma idan ka sa email address, ta yi email address din da ka sa ya zama shine option, shine recovering email naka, zai zama shi ma ka iya manta shi, ko kuma wannan mai email address din shi ma ya manta password nashi. To ta wani hanya za ka bi ka da naka email address din? Kun ga zai zama ma abu ne mai wahala. To ni na fi ba da shawarar mutum idan ya tashi ya sa numban wayan shi. Ni dai zan sa nawa email address din ne saboda ni kan zai zama email address na a adane yake. To kamar yadda kuke gani ni na sa email address. Kar ka ga don na sa email address ni ka ce dole sai ka sa. A'a, shawara dai shine ka sa numban wayanka. Shawara kyauta na baku wannan. To nan kuma guri ne da zaka sa date of birth naka wanda kake son ya bayyana a mazaunin shekarun aihuwanka. Shi nan kamar yadda kuke gani sai ka zo ka zaba shin kai na mace ne ko namiji ne kai, ko kuma ma kamar yadda kuke gani gashi nan zabi na uku, rather not to say, wato baka son ka faɗa kenan. To ni dai ni namiji ne kamar yadda kuke jin mu dai. Yanzu sai mu garzaya mu danna next mu gani. Gashi nan wayannan bayanan dai kamar yadda aka saba irin wayannan abubuwan dama a Greek kawai ake danna wuce gu. To ai gaskiya ne ai.
shi nan ga yadda kake gani. Idan kai za ka iya zauna ka karanta wannan bayanan ba matsala, ba laifi. Wannan dai ƙa'idodinsu ne. Yana da kyau mutum ka zauna ka karanta wannan bayanan ɗin. To yanzu gashi nan kuna gani mun buɗe email address namu kenan. To idan kana so yanzu za ka buɗe email address ɗin ta application naka ne ko kuma za ka buɗe shi ta web version. To idan da wayanka kake amfani da shi yana da kyau ka buɗe shi ta application. Idan kuma akan computer ne ka buɗe email address naka to ba zai kawo ma wannan ba ma, ina kyautar da tun. Kawai za ka ci gaba da amfani da shi ne ka je use web version naka. To mu za mu yi taking nasu to yayi taking namu to email address to application ɗin. A ƙasan nan ya nuna muku wato add another account, sai kai clicking akai haka. To email ɗin da zaka sa dai ba Outlook bane, ba Hotmail bane, ba Live bane, ba Yahoo bane ko kuma Exchange. Wanda zaka sa dai shine Gmail. Sai kai clicking akan Google. Kamar yadda na gaya muku in ba za ku manta ba cewa Google duk shine yake nufin Gmail kenan. Sai kai clicking akai. Da zaran kai clicking zai nuna ma in wayanka akwai security to zai baka akan ka sa security wayanka, saboda a tabbatar da cewa kai ne kake son ka sa email naka akan waya. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi na sa pattern na waya na. Yana neman bayanai kenan yadda kuke gani. To yanzu abin da za ka yi shine sai ka ɗauki email address ɗin da muka ƙirƙira a can sai ka rubuta a nan. Kamar yadda dai in ba za ku manta ba, email address na ce alhajindada@gmail.com. To kun ga email namu daidai ne. Yanzu abin da za mu sa nan shine password namu. A shi kamar yadda kuke gani na sa password nawa. Na gama, yanzu sai mu yi clicking mu danna next. To idan kana so za su rinka tambayan ka akan kana son ka sa number waya. Idan ba ka son ka sa number wayan ka kurun just sai ka danna skip. To yanzu mun yi connecting na email namu akan wayan mu, sannan kuma mun bude email ɗin. Za ka iya tura mutum sako, sannan mutum shi ma zai iya turo ma sako ta. Wannan shine email address namu. Mun bude email address da wannan. Idan mutum yana so ya tura ma sako ko kuma gurin ga masu rubuta neko nan gaba da sauran wasu abubuwa, duk inda aka tambaye ka email address naka za ka iya ba su naka da kai kirkira. Duk zai zama shine email address naka kenan kamar yadda kuke gani. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za ka iya shiga ka rubuta wa mutum sako cewa na buɗe email da su. Kamar yadda na muku alkawari, insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda za ka yi ajiye abubuwanka akan email naka. Ko da ka rasa number wayanka, ko da ka rasa wayanka, zai zama abubuwanka suna nan a ajiye. Ga duk wanda ya kalli bidiyon nan, don Allah idan ya yi amfani ko kuma kai daman wannan ka riga da ka sani, to kar ka manta fa akwai lokacin da kake kai ma baka san ya za ka yi kai wannan ba. Saboda haka don Allah ka yi sharing nashi ga 'yan uwa da abokan arziki ta Facebook group naka da WhatsApp ɗin da group ɗin da kake ciki, da kuma kai har ma status naka inda son samu ne ka yi sharing na link ne. Sannan kuma jama'a kar ku manta ku yi subscribe da channel namu saboda ku rinka samun sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura su. Mun gode. Sai an juma. Yau wani sanarwa kuma, idan ka san ka buɗe sabon email address ne, to za ka iya tura min email address tana wannan adireshin inda kake gani, wato alhajindada@gmail.com. Sauran tambayoyinku da wani ƙarin bayani insha Allahu za mu yi ƙoƙari matuƙa mu ga mun ansa muku su. Mun gode.